Baba, Ya ne ya garin? wani tambaye ka mana. Ina jin ka. Wai ban sallah guda nawa ne? Ko 33 ne, 33. Kai a jejiyar nan fa da wani malam kai ce mu kwaya 15 ne fa. Kariya ne wallahi, kai. To yau idan malamin yana masallaci. Da baba, Yau idan malamin je gurin nasa. Ba dai fahimta. Na fahimta ma. Yawwa, saboda Allah ta yake annama al'amari bin niyyati. Gaskiya ne. Na fahimta ai. Gaskiya ne ma. Yara. Malam ana yin darasa ne. Wannan ya Ana yi. darasi ne. Bayana da shi. To, Malam muna da kuma. Malam muna da kuma. Wannan ya mun gaddama ya tambayan farallan sallah na ce dalilin 33 shi kuma ya ce mun ba haka. Ina ce kwaya 15 ne. Yara mutum kuma haka yake ba. Gaskiya ne. Farallan sallah guda 114 ne.